saki kai dan farka gudu ga zaci nan mai girma san Gombe yanzu an sara mai sarki Habu Shehu Habu tafiya dai kwaro bujimi sai horo tafiya dai bawa yanka ba su ruwa ta ci ruwa dai dodo ta guban bango ku daga rai ta ci ruwa dai dodo ta guban bango dan Shehu mai falala saki kai dan farka gudu ga zaci nan mai girma san Gombe yanzu an sara mai sarki Habu Shehu Habu tafiya dai kwaro bujimi sai horo tafiya dai bawa yanka ba su ruwa ta ci ruwa dai dodo ta guban bango safiya ta yanzu ba sai gobe gobe sarkin Gombe ma'aza sassarbe dan Shehu mai hidima kuji matan Gombe yanzu sun san tarbe bismillah Allah rabu komai kai da tuma kai daukai kai kake bar mu kai ya rabbana zidna ilimi mai kyan kai arziki mai kyan kai rabbi gani naziru dan bawanka Muhammadu dan baiwar Rabi'atu rabbi ba mu tsayin rai ka hada mu da tsirrai masa amfanar kowa rabu ba na tsayin rai ka azurta mu dubbai kai kace mana Allah kai kace mu roƙe ka za ka yi mana Allah lafiyar mu bukatun mu ka iya ko gobe saki kai dan farka gudu ga zaci nan mai girma san Gombe yanzu an sara mai sarki Habu Shehu Habu tafiya dai kwaro bujimi sai horo tafiya dai bawa yanka ba su ruwa ta ci ruwa dai dodo ta guban bango wakar sarki mai nasara yanzu mun fara yabo da kiɗa ba zambo rayuwa ta yi sabo cin ana gaban sarki in wa yake yin bambar magana ta yi kyau fa a natsa sassarfa abu sarkin Gombe dan Shehu mai nasara ilimi sai Gombe hikima ko gobe yara ku amshi ruwa saki kai dan farka gudu ga zaci nan mai girma san Gombe yanzu an sara mai sarki Habu Shehu Habu tafiya dai kwaro bujimi sai horo tafiya dai bawa yanka ba su ruwa ta ci ruwa dai dodo ta guban bango mu zo Gombe maga sarki Abubakar sarkin sarakuna dalili ne yayi sarki Abubakar bai Gombe ko ji komai na duniya dan zance mai waka ina shirin da zancen mu sarakuna zo Gombe maga sarki Abubakar sarkin sarakuna dubara ne a ga koman ka hankali ne kwance kuma mulkin ka ilimi ne kwance tamakar na Abubakar sarkin mu sarakuna zo Gombe maga sarki Abubakar sarkin sarakuna misali ne yan mata irin diya yan Gombe tarbiya kanan karatun gobe in ka auro su akwai su da sansara mu zo Gombe maga sarki Abubakar sarkin sarakuna Fasara ne mai aure yana fasarin kwance kaji dan da yana uba ne kauce sarkin Gombe kai uba ne uban sara mu zo Gombe maga sarki Abubakar sarkin sarakuna aminun nan yayin musayar mai nasibi sannan daragta na masu yin fi madannan shi ne ya yi ruwa tsaki kuma sannan ya ce a fito kiɗan sarkin mu sarakuna zo Gombe maga sarki Abubakar sarkin sarakuna sarkin Gombe sa maza yakin Gombe na nufi Gombe ba zan je ga gobe sarki ne a dan samari yan gobe sarkin Gombe sa maza yakin Gombe mun shiga Gombe baba mun zo muga Gombe sarki ne a dan samari yan Gombe so faɗa mana ce sarkin Gombe sa maza yakin Gombe gaske mun shiga Gombe baba mun zo muga Gombe
tafiyan nan da martaba za mu yi Gombe. Bari in ba ku ɗan kaɗan don ku ji daɗi. Ran da aka yi nadin sarki ‘yan Gombe, Alhaji Faruk Bahu sanatan Gombe, sarkin arewa Gombe sharuguyin Gombe, ki gudu sa gudu a banar ‘yan Gombe, shi ya kira mu yace sarki na Gombe. To sarkin kiɗa a waje bai Gombe, sarkin Gombe mai nasibin sabazarci. Kuma za a yi baitukan ɗan kwanan gobe, yaran Gombe sun ji ya so ‘yan Gombe. Yace ku taɓa ‘yan gwamnatin ina jalan Gombe, jalan talba baba ɗan Gombe na Gombe. Karamin su a shekara, babban su a aikace, sarkin Gombe mai ilimin su tsago. An yi naɗin abu shehu abun Gombe, mun ga dubun ma'aikata ‘ya'yan Gombe, mun ga dubun ɗan kasuwa na garin Gombe. Soyayya ta ja ya ɗau sarkin Gombe, Allah ya yarda al'umma ma sun yarda. Ja su muje mai martaba ja ta muje, an kada biyar kasuwa a bar shi ya je haka. Tashi uban sarakuna ba ka zaman daka, ɗagun shehu duniyar kai ta nufa haka. Kai kwa kana gudun ta dan ba ta da shafuka. Ka zama malami ka raba ilimi, mai naɗa hakimi ka zama tozali, ka zama ludayi mai raba magani. Yara ku je gari ku yi ta faɗa aji, ya zama ilimi adam masu adan gari. Kowa zai ja da shi, kowa ja da shi faɗa ba ko ne aji. Waye ya shi, waye ya shi, kuma kun haƙuri ku ce ya yi sahu gaba. Waye ke faɗa da aljan sai malami, idan shi malami akwai taron magani. Sarkin Gombe duk sarakai sun san da shi, inda ya yi ado ba sa so su biyo shi ba. In magana yake ba sa iya ta makarta ba, in tafiya yake su hau kalla dan gaba. Kullum addu'a muke alayar gaba, ka zama jijiyar jiki mai raba magani. Waye zai fushi da daktar raba magani, shiga sarkin sarakuna biyu su a hankali. Ga su Naziru sarkin waƙen da ake faɗa, sarkin gaske ba na gangan ba na 'yan sana. Masu biyar mutane kullum suna cuta, su ma sai su ce sarkin waƙa ne fita. Lambobin wayar su tsulla tsulla fita, su karya da mu a aiki tsantsar cuta. To fita karka ba su so in mu mun faɗa. Allah ya samu dace, amin.